ka nemi tsarin Allah da ya tsare ka akan wannan fisgar da shedan ya fisge ka akai domin shedan a rayuwar shi bai san ka a rayuwar shi bai so da a rayuwar shi bai san ki dukkanin mu goren shi mu je mu halaka mu fada mu shiga wuta muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya tsare mu daga wannan a duk lokacin da mutum ya tsinci kanshi a cikin waswasi ya yawaita ne ya yawaita isti'aza neman tsarin Allah daga shaitan a'udhu billahi minash shaitanir rajim duk lokacin da mutum ya samu shakku ko waswasi a tattare da shi to ya nemi Allah ya tsare shi dangane da abin da ya shafi shaitan domin maƙiyi ne gare ku maƙiyi ne gare mu ga kowa da kowa wannan ita ce amsar insha Allah sai tambaya ta ƙarshe kamar tambaya kamar kuma labari da farko dai an ce assalamu alaikum malam wai mai tambaya akan mijinta ya rasu amma kafin ya rasu sai ya ce yana son ayaba da wasu kayan marmari sai ta je ta siyo kafin ta dawo sai ya yi wasiya zuwa ga 'ya'yan shi daga nan kuma sai ya daina magana bakin ya rufe ta ce ba ta samu neman yafiya gare shi ba shine ta kasa samun natsuwa a zuciyarta to tambaya ce wannan ko labari ban sani ba dai tambaya ce ko na neman shawara ne okay shawara take newa to ya kamata ta yi tun da ya mutu bata nemi afuwa shi tun da abin nan bata nemi afuwa shi ba ko nan neman afuwa ana yin shi ne ga wanda ya kasance ka saba mashi a cikin rayuwa kuma mun sani dama zamantakewa ta rayuwa za a iya samun sabani tunda tsakanin halshe da haƙora ma ana samun sabani ka duba ga yadda halshe yake kusa da haƙora amma wata rana sai an karkace wannan haƙoran sun taure wannan halshen wani bin ma har jini halshen ya fitas to haka zamantakewa na rayuwa za ta iya faruwa tsakanin ni da kai mun zauna na wani lokaci ƙila na ɓata maka ƙila kai ka ɓata mani ƙila ina sane ko kuma ba ni sane ƙila kai ma kana sane ko ba ka sane ka ɓata mani to a irin wannan sau tari ana so mutum ya kasance ya zama mai yafiya a lokacin da aka saba mashi ko lokacin da aka ɓata mashi rai domin hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata cewa الصبر عند الصدمة الأولى معناها قولي ينا من ينكروا نفرق وانت أكسابا مكا لوكة انت أكي ما أبك ذاك إيها قولي أو أن اللوكة سيكا في سام مي سيكا في سام درجة دقرما أو رنق بانجزنك لمن الله يأي القوني وإن دسك كسن سيما صح قولي سيوا سنا دبي سنا دببرب أو رنق بانجزي كي الله ما سيواي إنما يوفى الصابرون أجرهم بغير حساب الله ينا ساكن كاو ما سها قولي ده وتأير اللادة باتارة ما أني مسو حسابي با وسو ما لبان أي الله ينا ساكن كاو مي هقولي ده جدن الجنة معنى بزا أي مشي حسابي بدليل هقولن ده ورن بلا آيين تا آج الله سبحانه وتعالى ده كما هقولا أكن دكا نواني وان ده شغرا يوشي أي مش با دي دي با وزا أساكن كاو مشي ده جدن الجنة تو إرم وانا ya rasu bata nemi gafaran shi ba akwai abubuwa da dama wanda za ta iya yi domin ganin cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mata kila idan ta yi mashi laifi kamar yadda muka sani laifin wani akan wani Allah ba zai iya Allah ba zai yafe maka shi ba sai in ka je wurin wannan ya yafe maka amma wasu malaman suka ce Allah zai yafe maka ta hanyar me ta hanyar shi wancan wanda ka cuta ya saka mashi daga cikin falalar shi kai kuma sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya yafe maka za ka kasance mai yi ma wannan mamacin addu'a da idan ka samu dama ka yi waƙafi a kan shi abinda ake ce ma waƙafi shi ne ka ware wani abu na dukiya ko wani amfanin rayuwa na 'yan adam ka ware ka ce wannan abun ka ware shi saboda ladai ta kai zuwa ga wane wannan ladai ta ringa samun shi
kuma mutun ya kyautata aikin shi, kyautatawa aikin ka shine zai sanya Allah subhanahu wataala ya duba aikin ka har ya gafarta maka, har ya biya wancan wanda haƙƙin shi yake akan ka, kai kuma ya yafe maka ya shigar da kai aljanna. Wannan abin insha Allah duk ba wani abu bane, ka nemi yafiyan Allah, in Allah ya yafe maka to insha Allah baka da wani matsala, Allah subhanahu wataala ya yafe mana baki da. Allah kuma ya bamu ikon kyautata zamantakewa alaka ƴan uwa tsakanin mu da su. Wannan su ne tambayoyin da ya agwagwaje guda uku. Kamar yadda muka yi bayani a jiya cewa a yau shi ne karatunmu na ƙarshe a cikin wannan watan Ramadan, a karatun da muke yi na sati-sati, dalili da cewa watan ya zo ƙarshe, ko kuma in ce watan ya so magangara. Ma'ana za mu shiga wasu kwanaki goma na ƙarshe wanda suke da tarin falala, tarin albarka, wanda a cikinsu ne akwai dare guda ɗaya tallintal, wanda idan mutum ya yi dace da wannan daren guda ɗaya to ya fi darare ko kuma ya fi watanni dubu albarka. Ka yi dace da wadda da kwana ɗaya ko dare ɗaya na cikin waɗannan kwanakin guda goma waɗanda za su zo, to ya fi watanni guda dubu albarka, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya bayyana mana cikin suratul Qadr. سورة القدر إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر سيتي خير من ألف شهر درن ليلة القدر قدا شين يفعل الخير أكن وتني قدا دبو وتا دبو شين يكيين شكرا تمانين دأكو تو kai dace da wannan daren guda daya ya fi alkhairi akan ka rayu tsawon rayuwa shekara 83. Idan kai dace da wannan daren, albarkar da zaka samu a cikin shi ya fi aikin da zaka aikata a cikin wayannan shekarun guda 83. Kaga dare ne mai matukar farada, mai matukar daraja, duk da cikin shi ne aka saukar da shi alqur'ani mai girma. Saukar da qur'ani da aka yi an yi mashi sauka biyu ne. Sauka ta farko daga can Baitul Izza zuwa nan sama'ud dunya, lokacin da Allah subhanahu wataala ya saukar da shi daga can sama ta bakwai zuwa sama ta duniya, an saukar da shi jumlatan wahida a dunkule, aka saukar da shi zuwa ga sama ta duniya, wanda kuma daren da aka saukar da shi shine daren mai daren Lailatul Qadri. Lokacin watan ya kai 25 kamar yadda hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbata, Annabi yake bada labari yake cewa an saukar da suhuf Ibrahim, littafin da aka ba Annabi Ibrahim a ɗaya ga watan Ramadana, bayan watan Ramadan ya kama ɗaya ga wata, a ɗaya ga wata aka saukar da suhuf Ibrahim. Sannan sai At-Tawra, littafin Annabi Musa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma an saukar da shi a nawa, a dare na bakwai ko a dare na 13 ga watan Ramadana, an saukar da shi At-Tawra a dare na 13 a watan Ramadana. Sannan Injila, littafin da aka saukar wa Annabi Isa, shi kuma an saukar da shi a dare na 17 bayan Ramadana ya kama, bayan kwanaki 17 sun shuɗe aka saukar da littafin abinda ya shafi Injila. Sannan sai ya ce kuma an saukar da Qur'ani bayan gushewar kwanaki guda 24, bayan kwana 24 sun wuce a cikin watan Ramadana, sannan aka saukar da Qur'ani. Kaga kenan kwana 24 sun wuce, na 25 ɗin kenan, a kwana na 25 aka saukar da Alƙur'ani. To wata ne ko kuma yini ne ko dare ne wanda yake da matuƙar daraja da kuma falala ga bayi. Don haka muna roƙon Allah subhanahu wataala, Allah ya datar da mu, ya ba mu ikon da za mu halarci wannan dare, kuma ya ba mu ikon kyautata ibadunmu domin shi. Wannan kenan. Idan ba a manta ba, jiya mun tsaya a aya ta 29 a cikin wannan sura mai albarka, suratul Nur, wanda mun shiga aya ta 30
mun yi aya ta 30 amin mun shiga ta 31 sai lokaci yayi halinsa muka ce in mun dawo zamu dasa daga ita ta 31 domin mu zi insha Allah mallan zai fara mana karatu أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن وَيَحْفَظْنَ فُرُوجَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا وَلْيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال نعم أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون نعم أيها المؤمنون لعلكم تفلحون نعم إذا muka lura da siyakin ayan kafin ita wannan ayan Allah tabaaraka wa ta'ala ya fara zan hankali ga ƴan uwa maza kafin ya zo kan mata a aya ta baya Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa wa kullil mu'minina ya kai annabin Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ka gaya wa mu'minai maza yaghuddu min absarihim su rintse gannansu su rintse idanuwansu dangane da kallon abu wanda yake na alfasha kallon da zai kai mutum zuwa ga aikata aiki wanda ya kasance mummuna ويحفظوا فروجهم كما سكيا يسويتن سو سكيا يالأورن سو كذا سزيس أيك تأيكي نزنا كذا سزيس صعبا مع الله الله يتي ذلك أزكى لهم إذا هموا من أي سك كيا يوانا سكرن سجنن سو دنجنا دكلن أبنا حرام سك كيا يالأورن سو بس زيس كأيك تأيكي نزنا بار تو الله سبحانه وتعالى يتي وانا شيني يفسر كتا أغريسو domin tsarki yana tabbatuwa a gare ka a lokacin da ka tsarkake gaban jikinka a lokacin da ka tsarkake gaban jikinka ma'ana ka nisanci dukkanin wani saban Allah da wayannan gaban naka to lalle kana samun tsarki ne daga wannan nisanta ayyukan da ka aikata shine Allah ya ce ai zalika azka lahum wannan shine yafi tsarkaka a gare su sai Allah ya ce inna Allaha khabirun bima yasna'un lalle Allah tabaraka wa ta'ala mai bada labari ne dangana da abin da bayi suke aikatawa duk abin da bawa ya aikata a ranar tashin alkiyama Allah sai ya bada labari akan abin da kowa ya aikata wannan shine takaitaccen bayani wanda akai akan maza mu ne na ce
za mu ga bayanin maza da na mata ya sha bamban shi na mazan bai wuce layi ɗaya da rabi ba amma shi na matan ya kunshi kusan layi kusan guda takwas da sauransu ya fi rabin feji kamar yadda alaramma ya faɗa saboda me saboda duk wata fitina tana kulluwa ne ta dalilin mace kamar yadda banu isra'ila Allah subhanahu wa ta'ala ya jarabta su da abin da ya shafi mace mata kuma suka kasance ne suka halaka dalilin wannan to sha'anin mace abu ne mai girma kamar yadda na ba da ɗan taƙaitaccen bayanin yanayin halin mace kafin zuwan musulunci muka ce ba a ɗauki mace bakin komai ba abin wulaƙantarwa ce aka ɗauka kafin zuwan musulunci ba a ɗauke ta da wani daraja ba amma da musulunci ya zo sai ya wanke ta ya tsaftace ta ya sanya ta cikin leda ya sanya ta cikin kwali ya yi mata wani tsayakkula ta ya ba ta wani tsaro a cikin rayuwanta domin inganta rayuwarta muka ce lokacin da ake haihuwar mace za ta taso a kan kulawa ne har zuwa girmanta har zuwa mutuwanta na ce idan aka haife ta kulawarta ya rataye kanma kan iyayenta har ta girma ta kai lokacin da za a aurar da ita lokacin da aka aurar da ita kulawarta ta tashi daga kan iyayenta ta koma kan mijinta har ta samu ‘ya’ya ta hayayyafa da yawa har ya kasance kulawai kuma ta koma kan ‘ya’yanta suna ɗaukar ɗawainiyarta kaga wannan gata ne wanda musulunci ya shar'anta ga ɗiyamace amma kuma babu waɗanda suka yi jayayya da kuma musuluncin da ya yi musu wannan gatan irin ‘ya’ya mata suna ganin cewa a daidai suke da kowa ko a addinin tsarin da ya kawo musu kamar ƙauyenci ne su suna da wani zamani wanda za su zo su yi rayuwarsu a kai wanda kuma wannan kuskure ne wanda addinin musulunci dukkanin wanda zai bi shi to lallai zai samu kanshi a cikin hanya wadda ta kasance madaidaiciya hanyar da Allah subhanahu wata'ala yake so a bi hanyar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar da sahabbai da matan sahabbai su ne domin su kasance sun yi ne sun samu wata ni'ima da rahama wadda Allah ya tanada wa waɗanda suka yi da'a zuwa gare shi wannan kenan to Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wa qul lil mu'minat ya kai annabin Allah ka gaya wa mu'minai mata idan kina daga cikin mu'mina to kina ɗaya daga cikin waɗanda ake mu magana a nan wanda bai ciki shine ghairi wanda ba ta ciki ita ce ghairi mu'mina wanda ba mu'mina ba to ba da ita ake magana ba nan Allah ya gaya wa annabi cewa ya gaya wa mu'minai mata in kina daga cikin mu'minai to da ke ake in ba ki daga cikin mu'minai to ba da ke ake ba kada ma ki saurara to Allah sai ce a gaya wa mu'minai mata yaghdhudna min absarihinna su ma su kiyaye gannansu su kiyaye idanuwansu dangane da kallo abu na haramun kallon abu na tsiraici kallon abu wanda zai iya jawo musu da na sani a ranar tashin alkiyama domin idan kai amfani da idanka wurin kallon abin da bai kamata ba Allah subhanahu wa ta'ala sai ya tambaye ka idan da Allah ya baka ni'ima ne Allah ya baka a kai Allah ya ce lallai kuma la tus'alunna yawma idhin 'anil na'im duk ni'imar da ka san Allah subhanahu wa ta'ala ya baka wallahi Allah sai ya tsare ka gaban shi sai ka bashi amsoshin wa'annan ni'imomin da ya baka ni kai da su wani irin gudunmuwa ka ba addinin ka da wannan ni'imar da ya baka idanu ni'ima ce wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya ba bayinsa mi kai da wa'annan idanun shin ka yi amfani da su wurin karanta Qur'ani wurin yin abin da yake daidai ko ko a'a ka yi amfani da su wurin sabon Allah ni'ima ce Allah sai ya tambaye ka duk wata gaba wadda ka sani a cikin jikinka wallahi ni'ima ce kuma wallahi Allah sai ya tambaye ka akan ta menene ka aikata akan ta wani abu ne ka aikata kyakkyawa domin rayuwarka ko kuma addininka ya ci gaba da wannan ni'imar da Allah ya baka
idan ka sai an tambaye shi ka kalli kaza ka kalli kaza ka kalli wani ka kalli wani ka hararu wani ka kai ya tsire da wani wallahi sai ka amsa ma Allah dalilin wannan abin da kai da wannan gabai da taka ranar da za ku tsaye babu wani wanda zai fassara ma Allah ko kai a fassara maka ga abin da Allah ya ce sai a fassara maka shi ma ba ta tinta tsakaninku za ku yi magana tsakaninka da Allah akan wa'annan ni'imomin kuma sai ka amsa ma Allah ita sai ranar kindin nan zai kenan ranar da babu wani abu wanda zai amfanar da kai gaban Allah sai aikin ka nagartaccen aikin ka kyakkyawan aikin da kai kyakkyawan niyya da kuma aikin da ka zai da shi a wurin Allah illa man atallaha bi qalbin salim sai wanda ya ce zai ma Allah da kyakkyawan zuciya yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha bi qalbin salim to mutun yayi ne ya kiyaye ganin shi na mutum ya kiyaye idan shi dangane da abin da zai iya jawo mashi fitina a cikin rayuwar shi babu abin da yafi muni a ce yau ka waye gari ka tsinci kanka a cikin musulunci amma a waye ranar tashin alkiyama a ce kuma kana ɗaya daga cikin ƴan wuta takaicin yayi takaici an yi ka cikin musulunci an karanta maka dokokin Allah ka bi su baka bi ba ka waye gari ranar tashin alkiyama an kora ka wuta babu abin da ya kai shi abin nan bacin rai da kuma tashin hankali to mutum ya kiyaye ganin shi ya kiyaye idan shi dangane da kallon abu na haram da tsiraici da sauransu malai ce min absarihin na daga idanunsu su kange idanunsu su kare idanunsu daga kallon abu wanda yake na haramun sannan wa yahfazna furuzahunna sannan su kiyaye al'auransu kada su je su jefa kansu a yanayi na zina su jefa kansu a fasikanci su zai su aikata mummunan aiki wanda Allah subhanahu wa ta'ala ma ya haramta shi tunda Allah ma cewa ya kusanta ma laifi na zina kada mutum ma ya kusance shi ballantana ma har ya shiga ya aikata wannan laifin Allah cewa ya a cikin suratul isra wala taqrabu zina kada ka kusanci zina abinda zai kai ka zuwa ga aikata wannan laifin ma kada ka kusance shi ballantana haka zai ka aikata shi to Allah sai ya ce wa yahfazna furuzahunna sannan su kiyaye al'auransu su kiyaye mutuncinsu kada su zubar da mutuncinsu kada su kasance sun zama kaman abin da ya shafi mutane marasa kamun kai a cikin rayuwarsu to su kasance masu lura masu kula da kawunansu da kansu sai Allah ya ce wala yubdina zinatahunna sannan kada su ringa bayyana adansu da kwalliyarsu idan sun yi ado sun taɓa ado da kwalliya to kada su zo suna bayyana wannan adon da suka yi illa ma zahara minha sai dai abin da ya bayyana daga cikin wannan adon malamai suka ce abin da ya bayyana daga cikin wannan adon kamar misali an sa kwalliya an yi komai an sanya tufafi abin da ke iya bayyana daga cikin adon mace ila ta sanya hijabi ko wani abu to wannan hijabin yana ɗaya daga cikin adanta to wannan in ya bayyana babu laifi wasu malaman suka ce a illa ma zahara minha shine abin da ya shafi ne tafukan hannayenta da fuskokinta da fuskarta shine illa ma zahara minha amma wasu malaman kuma sun ba da ƙarfi akan cewa ita ma fuska ta ƙiyamata tana ɗaya daga cikin mafi sharrin wurin da zai iya kai zuwa ga aikata aiki wanda ya kasance mummuna domin za ka ga mafi yawancin abu da idan zai kasance za ka ga na farko fuska kyau ke ɗaukan mutane a wanta kyakkyawa ce a barin mata magana saboda kyawunta wasu malaman suka ce in san samu ne saboda guzewa wancan haɗarin to mace ta kasance ta yi lulluɓi baki ɗaya ta rufe jikinta wannan daraja ne wanda musulunci ya ba ɗaya mace ta rufe jikinta ba a so ta zama ballagaza a cikin al'umma ta kasance mai takatsantsan a cikin rayuwarta to illa ma zahara minha sai abin da ya bayyana daga cikin wannan sai Allah subhanahu wa ta'ala sai ya ce wala yadribna bi khumrihinna ala falyadribna bi khumrihinna ala juyubihinna sannan su lullube kawunansu da mayafi su rufe dukkanin wata kafa da kofa wadda take a cikin jikinsu wasu malaman suka ce juyub jam'i ne na zaibun idan aka ce zaibun ana nufin aljihu kofa ta aljihu to sai aka ce dukkanin wata kofa wadda suturar mace take fitarwa misali wuyan riga ko hannun riga inda yake bude da sauransu
to sai aka ce to su da wannan mayafin su rufe wannan wurin ma'ana kada ya kasance ya bayyana sun bayyana wannan adan nasu ta dalilin wannan shine waliyadribna biqumrihinna ala jiyubihinna ma'ana su da mulmulin su su rufe wannan wurin ta yadda kada ne kada tsiraicin su ya bayyana kada al'auran su ta bayyana akan wannan musulunci kenan wanda yake gatanta diyamati sai Allah subhanahu wataala sai yace wala yubdina zinatahunna sannan kada su kuskura su bayyana adan su da kwalliyar su illa li bu'ulatihinna sai dai zuwa ga mazajin sai dai zuwa ga mazajin su mace ba za ta bayyana adan ta ba haka nan kowanne sakare ya zo ya kalla ba tare da ya biya sadakin ko sisi ba bai halatta ba saboda darajar ta aka ce kada ta bayyana adan ta ga kowa ya gani saboda gata da musulunci ya bata kaman misali ne bari in bada misali da mai talla ka zo ka ga mutum misali ya ɗauko kayan talla ya buɗe shi ƙuda ya zo ya hau dukkan wani ƙwaro da ƙura ta zo ta barbaɗa wannan abin da ya ɗauko sannan kuma ka samu wani ya ɗauko tallan shi ya sanya shi cikin wani wuri ya rufe ya sanya leda ya ƙawata shi ya rufe idan ka tashi sayan wannan abin wurin wa za ka je wurin wannan buɗaɗɗen koko wurin wannan wanda ya kasance a killace wurin wannan wanda ya kasance a killace domin me domin kana gudun kada ka ci wancan ka samu cuta kada ka ko kada kuma ka guji wancan ya kasance ka nisanta dangane da irin abubuwan da ya tattaro a kai to ita kiyamace to ita kaman wani matsayi ne wani daraja wani special wuri Allah subhanahu wataala ya aje ta a cikin musulunci domin bai yadda ba da cewa wai kowa ya zo wai ya ga irin adanta irin kwalliyarta wanda mu kuma a rayuwarmu ta yanzu za mu taɓa ado adanmu za mu taɓa shi ne kawai don mu fita a ganmu don a ce wansa ta yi kyau don a ce kaza wanda kuma duk shigar da mace za ta yi mummunar shiga ta fita har ta zai ta dawo mala'iku suna tsine mata haka ta sanya turare wanda zai ringa tashi yana zan hankalin mutane ta fita annabi ya ce kamar laifin zina take aikata kamar laifin zina ta aikata dalilin wannan turaren ba ana ta sa turare ba ta sanya turare amma kada ta sanya turaren da zai iya haddasa fitina a cikin ne a cikin al'umma ka sanya turare wanda ta san daidai ba zai fitina al'umma ba zai jawo mata fitina a cikin rayuwarta ba to sai mu lura da irin tufafi da muke sawa na ce kamar misali lokacin da zaka ga irin tufafin da ake sanyawa lokacin biki haka hidima in ta tashi kaga irin shiga ta fi tsara wanda ake yi a cikin wannan kaga irin shiga kala-kala wata sai dai ka juya kai ka tofar da miyau saboda muninta to wannan duk ba daidai bane a tsari na musulunci in dai mu musulmai ne kuma muna bin tsari na musulunci to ya zama wajibi duk abin da aka ce mana Allah subhanahu wataala ya umurta akan wannan duk abin da Allah zai umurce ka ka aikata wallahi rahama yake son ka da ita duk abin da Allah zai ce kada ka aikata to bai so ya azabtar da kai shi ya sanya zai ce ka yi kaza zai ce ka bar kaza domin Allah yana son ka bai so ya azabtar da kai dan haka mu kiyaye dokokin da Allah subhanahu wataala ya shimfiɗa zuwa gare mu to bai halatta ba ta yi kwalliya ba wanda ya kamata ma ya ga kwalliyanta in ta yi shi ne na farko mizinta wannan dole ne ma mace ta yi mizinta kwalliya wanda yanzu a wannan zamanin da muke ciki mace a cikin gidan mizinta wallahi ba ta yin kwalliya sai in za ta yi unguwa haddanta ya san da cewa da ya ga ta ɗauko kaya na ƙasan akwato sai ya fara tambaya a mama inda za ki je nima zan raka ki mutai domin a gida ba ta saba yin kwalliyar nan ba kuma rashin kwalliya a cikin gida shi ne ke sanyawa miji ma hayya ga wata mata a waje hayyar ne a auro ta saboda gidan babu nutsuwa babu wata kwalliya da ake mashi shi ya sanya dukkanin wata mace wadda kaga cewa wai tana wani ta da jijiyoyin wuya a lokacin da mijinta ya ce zai ƙara aure to ita da kanta ne ba ta yi amfani da salo da kisisinar da Allah subhanahu wataala ya ba ta ba mace tana da kamar wani abu na sihiri kamar wani abu na tsahi haka sihiri
amma ba sai yi bane haka Allah ya halitse ka duk taurin kan namiji wallahi mace idan ta tsaya ta yi magana da shi sai ya sabga mu duba mu ga Fir'auna Fir'auna babu wanda ya kai shi dagawa da girman kai a tattare da shi amma matar shi Asiya ta lallabe shi lokacin da aka kawo annabi Musa an haifi annabi Musa a lokacin da ake yanka jarirai duk shekara ana yankawa bayan shekara idan wannan shekara an yanka jarirai shekara mai zuwa za a kyale to sai aka haifi annabi Musa a shekarar da ake yanka jarirai da aka kawo wannan jaririn sai Asiya ta rike shi Fir'auna ya ce a zai a yanka shi ta ce a bar shi ta yi mashi kalamai masu daɗi ta kwantar mai da hankali har ne har ya bar wannan jaririn a rike shi a matsayin ɗa domin su rinka ganin shi har suna farin ciki a kan wannan su ɗauke shi kamar matsayin ɗa a wurinsu ta ga duk girman kai duk zalunci irin na Fir'auna amma mace ta yi ne ta kwantar da shi to mace tana da wannan abin shi yasa yana ce kamar tsagi-tsagi amma ba tsagi ba ne kada ku ce na ce tsagi ba tsagi ba to wannan kenan to mace ta san yadda za ta gudanar da rayuwar gidan mijinta kada ta yi rayuwar gidan mijinta kamar yadda za ta yi da wani tambari a'a akwai wani salo da tsari wanda musulunci ya ware a gidan mijinta ne gashi nan ta yi kuma da duniya ai an yadda babu wani abu wanda ake so mace ta yi irin ta faranta wa mai gidanta rai idan ma kana faranta idan kina faranta wa mai gidanki rai wallahi idan ya ji daɗin farantawa ba zai ce ya ƙaro miki aure ba duk da ƙarin auren ba haram ba ne ko haramun ne a wurin mata haramun ne ko ba haka ba da an ce za a ƙara aure su rijiyoyi duk unguwai sai an shaida ai kaza kaza ni ban yadda ba za a yi man haka ba cin mutuncin ka ba a yi ta maganganu irin haka bayan kuma asalin wadda ta zawo a ƙara auren ita ce ba ta yin kwalliya wa mijinta in za ta yi kwalliya sai in za ta fita to wannan abin yana ɗaya daga cikin abubuwan da suke za to abu na farko wanda yake wajibi ga iyamace idan ta yi kwalliya kada ba a yarda ma wani ya fara kallon wannan kwalliya da sai mijinta domin a lokacin da zai ga wannan kwalliya lada za ki samu shi ma zai samu lada ku yi magana lada za ki samu ya samu lada ki kyautata mashi lada za ki samu ya samu lada annabi ma cewa ya alkalmatu tayyiba sadaqa kyakkyawan magana ma da za ka yi ma ba ma da ka yi da wani kai kyakkyawan magana sadaka ce lada za ka samu a kan wannan amma ka ga wata in tana magana da mijinta yadda ka san ƴar dambe ta zara idanu kaza-kaza yadda kamar abin nan a'a ana so ta yi magana cikin sautin murya na ƙasa kuma mai daɗi mai daɗi haka ake so ta yi magana amma sai ka ga an yi wa mazajen tsawa an tafi kuma kasuwa wurin sayan wani abu kaza ana dan Allah ka rage mana ana tausasa murya mijin ya kamata a tausasa mu muryan ba dan kasuwan ba amma sai ya kasance an je ana tausasa mu dan kasuwa ba ki da lada kuma mahasali ma kina iya za samun zunubi akan wannan domin abin da ya kamata ki yi mijin ki baki ba sai ki kai ma wani tambari to miji ana so ya kasance shi ne na farko wanda ya kasance za a fara nuna ma kwalliya don biyu ya yi kwalliya wannan halal ne za ki samu tarin lada a wurin ubangijinki shi ya sanya tsakanin mai aure ma da mara aure ladarsu ta sha bamban sosai duk abin da mai aure musan mai aure za ta aikata ladarta ana lullunka mata ne akan wacce za ta aikata aikin ba tare da aure ba misali idan za a ba mai aure idan ta aikata aikin lada za a ba ta lada guda 100 ke da baki aure ba lada 50 za a baki 50 kadai ita ta samu 100 kuma aikin iri daya domin me idan kai aure manaka makka cika rabin addinin ka annabi ya ce ka je ka nemo sauran rabin addinin naka ka cika shi da sauran wannan kenan to abin da farko ya kasance miji shine wanda za a tantana mu ado za a yi mu kwalliya za a yi mashi ado da kwalliya wanda zai sanya shi farin ciki a cikin rayuwar shi ba sai in za mu ta yi biki ba ko suna ba sai in za mu ta yi wani tasu ba ko wani abin nan a'a mijin ki shine ke da haƙƙi na yaga kwalliyanki shine
ولا يبدين زينتهن الا لبعولتهن كما زاجنسو سي دي مزاجنسو na farko kenan ko cikin 12 da muka ambata mun fadi guda dai shine miji kenan sannan na biyu sai Allah subhanahu wataala sai yace au abaihin ko kuma iyayensu ma'ana mahaifin diyar sai halatta ya ga kwallayenta domin mai maharaminta ne mahaifinta ne ba zai iya aurenta ba dan ya ga kwallayen ki mahaifin ki ba laifi bane kin sa ba ado da kwalliya kin sa galle lalle shi ki ko kuma wata tsadaddiya a tabbaki ko wani soyis da sauransu dan mahaifin ki ya ga wannan kwalliya babu wani mishkila a kai domin ba zai iya aurenki ba mahaifin ki ne bayan miji sai mahaifin ki sai Allah ya ce aw aba ibuulatihinna ko kuma iyayen mijinki mahaifin mijinki dan ya ga kwalle ki shi ma ba wani abu bane shi ma ba zai taba auren ki ba domin ke matar da yashi ce dan ya ga wannan adam da kwalle naki ba wani abu bane guda uku kenan ko sai Allah subhanahu wataala sai ya ce aw abnaihinna ko kuma ƴaƴanki kina da ƴaƴa ba laifi bane dan sun ga kwalliyan ki domin ƴaƴan ki ne zaki iya cin kwalliyan ki sai a dana duwa man nayi kyau nayi yaro خلاص babu wani abin nan sai imamakin yi kyau shikenan eh ba wani abu bane dan ki ne shine aw abaihin nan sannan eh aw abnaihin nan ko ƴaƴan su ko aw abana'i buulatihinna ko kuma ƴaƴan mazajansu ƴaƴan mijinki wanda yanzu ake cewa ƴaƴan abokiyar zama ko kuma muku da Hausa yadda kuke cewa ƴaƴan kishiya haka ake cewa ba abokiyar zama ba ko ya ga sai yau ga abokiyar zama a ni kada ka ƙara ci kada ku ƙara ci man aboki a kishiya ta zaman kishi muke ba zaman abokan daka ba to ƴaƴan kishi yake baran yi da Hausa haka ƴaƴan kishi yake su ma dan san ga kwallayen ki ba wani abu ne domin ke ma ƴaƴan ki ne ƴaƴan mijin ki ƴaƴan ki ne she sanya abin ta kai tsire kaga mace ta zo gidan miji ƴaƴan da ba ita ta haifa ba ita ta haife su ba amma ta ringa wulakanta su saboda kawai ba ita ta haife su ba kuma ƴaƴan mijin nata ne amma idan an tashi kalamai wurin gaya wa mijin ai duk abin da kake so ina so domin ina son ka to ga ƴaƴan shi ba an fara wulakanta su shine tana san shi wallahi ba ta san shi tunda har ta wulakanta mashi ƴaƴan shi a ka'ida wanda kake so to duk wani abu wanda ya shafe shi kana san shi ko me shi to ƴaƴan abokiyar zama shi ma babu laifi dan sun ga kwalliyar iya dan sun ga kwalliyan ki ƴaƴan mijin ki kenan shine aw abai buulatihinna aw abna'i buulatihinna amin ko ƴaƴan ne ƴaƴan mijinki wanda ba ke kika haife su ba sai aw nani aw ikhwanihinna ko kuma ƴan uwanki ikhwanihinna ƴan uwanki maza su ma babu laifi kananki ko wanki dan ya ga kwalliyan ki shi ma wannan babu laifi dan uwanki ne muharramin ki ne dan uwanki ne mahaifin ku da babu laifi shi ma dan yayi ne dan ya ga wannan kwalliyar take wanda kika yi wannan ba haramun bane dan ya ga wannan kwalliyar shine ne aw ikhwanihinna ko ƴan uwanki maza sai Allah ya ce aw bani ikhwanihinna ko kuma ƴaƴan wannan ƴan uwan naki maza ma'ana dan kananki ko dan nan wanki shi ma dan ya gane dan ya ga wannan kwalliyar taki babu laifi domin dan dan wanki danki ne dan dan kananki shi ma danki ne dan ya ga kwalliyar ki wanda kika taba ado kika yi ta ita ma wannan babu laifi suna ɗaya daga cikin wa'anda aka halatta su ga kwalliyar ki ƴaƴan kananki ko ƴaƴan wanki sai Allah subhanahu wataala sai ya ce aw bani akhwatihinna ko kuma ƴaƴan ƴar uwanki mace san an ce maza wanki namiji ko
kananki namiji nan kuma sai aka ce akhawatihinna ko dan uwanta uwarta mace yayarta sai ko kuma me ko kuma kanwarta ce ƴaƴanta to su ma sun halatta su ga kwalliyanki ƴaƴan yayarki mace ko ƴaƴan kanwarki mace su ma wannan babu laifi su ga wannan kwalliyataki an gane sai Allah subhanahu wataala sai ya ce aw nisa'ihinna ko ƴan uwanki mata su ma ƴan uwanki mata za su iya ganin kwalliyanki amma malamai sai suka yi bayani akan cewa ƴan uwanki matan sai in sun kasance musulmai sannan za su iya ganin kwalliyataki bai kamata ba a musulunci kina ƴan musulma ki je wurin abin da ya shafi da me ake ce mashi gyaran gashi wurin gyaran gashi haka ruwan salon ko ki ba kanki wa wata wadda ba musulma ba ta tsaya ta taba miki kai malamai sun ce wannan bai kamata ba a musulunci ki je ki dauki kanki kina musulma ki ba wadda ba musulma ba kanki ta taba miki kai tana najasa ba ta kasance musulma ba ta taba miki kai malamai suka ce bai halatta ba wanda kuma rayuwar mu yanzu dai haka ta kai rayuwar mu zai mu dauki kanmu mu kai a je a gyara mana kai zuwa ga wayanda suka kasance ba su imani ba malamai suka ce ƴan uwanki mata su ne ake nufi ƴan uwa musulmai in dai mace musulma ce to wannan ya halatta ta yi ne ta ga adanki ta ga kwalliyanki amma saɓanin wannan bai halatta ba shine auna sa'ihinna ko ƴan uwa ko mata ƴan uwansu jinsinsu aw ma malakat aymanuhunna ko kuma abinda damarsu ta mallaka a lokacin da ke da bayi idan kina da bawa to shi ma ya halatta ya ga kwalliyanki malamai sai suka yi bayani da cewa idan har wannan bawan naki ya kasance wanda yake da sha'awa a tattare da shi to bai kamata ba sai kin sa mayafi sannan zai iya magana da ke amma idan ya kasance bai da sha'awa to wannan za ku iya yin magana da sauransu amma bawa ya halatta ya ga kwalliyan mace ma damar ba zai iya jawo fitina akan wannan ba idan zai jawo to mace ta sa lulluɓinta ta yi ne sannan ta yi magana da shi har ya ganta da lulluɓi kenan shi ne aw ma malakat aymanuhunna sai Allah ya ce aw ittabi'ina ghairi ulil irbati min ar-rijali ko kuma attabi'in su ne wasu maza haka masu tafiya ko masu zuwa wuraren da inda mata suke ko kuma waɗanda suke rakiya wurin unguwa zuwa ga mata amma kuma su ma ɗin ghairi ulil irbati min ar-rijali waɗanda ba su da sha'awa a tattare da su kaman wanda yake da matsala kaman mata maza wanda bai da wani matsala a tattare da shi to wannan babu laifi kaman dattijo tsoho wanda ya tsoho tsoho wanda bai da wata sha'awa a tattare da shi shi ma wannan babu laifi don ya ga wannan kwalliyan taki amma ma daman mutum wanda yake baligi kuma ya kasance yana da sha'awa a tattare da shi ba a yadda ni ba ba a yadda ya ga wannan kwalliyan taki ba ba a yadda ba wanda kuma yanzu al'adar mu cuɗanya ta kahu tsakaninmu tsakanin maza da mata wanda ba muharramai ba musamman da kamar yadda na ba da misali in hidima ta tashi ta wani biki wurin tashe wannan da ake yi za ka ga an haɗe maza da mata an zo ana biki domin neman albarka ga wannan auren amma sai nan ake lalata albarka ta wannan auren Allah da manzansa ba sa son wannan fata-fatan da ake yi ta nan ne ake zubar da darajar aure ta nan ne ake zubar da mutuncin aure ya sanya wani auren sai ka ga an yi shi amma babu albarka a cikin shi saboda cikin wurin bikin an riga an zubar da mutunci an riga an zubar da albarka auren a zo a yi tafama tsakanin miji da mata ba a jituwa saboda an zubar da albarka auren shi ya sanya in za a yi biki ya kasance an yi bisa ya koyarwa annabi sallallahu alaihi wasallam duk waɗannan fata-fatan da ake yi wallahi almubazzaranci ne almubazzaranci ne ka ɗauki dukiyanka ka je ka kai ma wani mawaƙi ka ɗauko shi ya zo ya kaɗa maku ganga ku tashi almubazzaranci ne kuma Allah sai ya tambaye ka kan wannan kuɗin da ka biya
kaga irin abubuwan da ake yi wanda an mutananmu sun aro wannan abin a wurin Yahudawa, Yahudawa ne suke wannan abubuwan baki da, amma mu ma sai muka dauko shi muka yafa wannan rige a tattare da mu, muna rayuwa akan haka. Ta yaya Allah subhanahu wataala zai albarkaci wannan auren bayan an saba mashi a cikin wannan auren? Ai mutum ba zai taba samun kusanci ga Ubangijin shi ba ta hanyar yin sabo. Wallahi ƙara nisan da Ubangijin kake a duk lokacin da ka aikata wani aiki na laifi ga Allah subhanahu wataala, ba kusanci kake ƙarawa da shi ba, kana ƙara kusanci ne da Allah a lokacin da kai biyayya ka bi da kai kadi manza kadi Allah subhanahu wataala, shine kake ƙara samun kusanci zuwa gare shi. Amma ka nisance shi, ka biye ma shaidan, to ka inda kai kusanci gare ka kenan, wurin shaidan kenan, ba ga Allah kai kusanci ba. Dan haka mu kiyaye a cikin al'amuran da suka shafi rayuwar zamantakewar mu. Duka rayuwar nawa take, kwana nawa za ka yi kamar duniya, ka je ka lissafa ayyukan da ka aikata duk ba ta fatan da kai, wallahi sai ka yi dependent din su gaban Allah. Ko me yake kai, ko wani irin hujja gare mu, ko wani irin magana gare mu wanda za mu tunkari Allah mu gaya mishi wannan magana, ga dalilin da ya sanya muka yi? Ba mu da ita, ba mu da wata hujja wallahi. Dan haka mutum mai hankali shi ne yake zaunawa, duk lokacin da zai aikata abu sai ya tambayi hukuncin Allah. Allah ya yarda ko ko bai yarda ba? In ya yarda bawa sai ya aikata, in bai yarda ba sai ya nisance shi, ba zai aikata shi ba. Dan haka mu kasance masu tunani, in yau kai ne gobe ba kai ba ne, ka ga jiya ka ga yau, gobe ba ka ganta ba, ba ka san ya za ta zo maka ba, dole wata gobe in ta zo ba za a yi ta tare da kai ba, dole wata yau din in ta zo, wata yau din ba za a yi ta da kai ba, ka riga ka tafi, ka gama lokacinka. Dan haka muna roƙon Allah subhanahu wataala ya mana tsari. Sannan sai Allah subhanahu wataala sai ya ce aw al-tifl alladhina lam yadhharu ala awrati an-nisa, ko kuma yaro, dan karamin yaro wanda bai fahimci menene al-awrat ya masa ba, kamar dan shekara nawa kenan, kamar dan shekara 15, 14, 13, 14, 7, dan shekara nawa kenan? Na'am, 13. Na zuka wani sai 13. Shekara ɗaya, ɗaya fa, biyar. To Allah ya mana jagoranci. To duk yaron da aka san cewa bai fahimci abinda ake nufi da saban Allah har ya kasance an aikata wani laifi, wani fahimci laifin da ake nufi ba, to wannan babu laifi dan ya ga kullayen mutse. Amma inda za ka tsara yaro ya shiga gida ya fito, sai ka tambaye shi da ka shiga gidan, ya gidan yake, ko kuma mata nawa ne gidan, sai ma guda biyu ne, sai ka ce to ya siffarsu take, sai ya ce to wata doruwa wata gazera, ya ce to ƙarayi man bayani, ya ce wata fama wata baka. To irin wannan yaron bai kamata ya ga kwallo yake ba, bai kamata ba, domin za mu ga wasu yaran tun suna ƙananu suke da wasu irin ɗabi'un wanda suka kauce wa musulunci. To dukkanin wani yaro wanda ya kasance yana iya bambancewa tsakanin wannan bai kamata ba, bai halatta ya ga kwallo yake ba, shine aw al-tifl alladhi lam yadhharu ala awrati an-nisa, ko karamin yaro wanda bai san al'auran mace ba, bai san me ake nufi da wannan ba, to wannan ya halatta me, ya halatta ya ga me, ya ga kwalliyar mace. Sai Allah subhanahu wataala sai ya ce wala yadribna bi ahzulihinna liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna, kada mata in sun ci ado, sun ci kwalliya, sun fita za su tai gidan biki ko za su tai wani wuri, sun zo suna tafiya, su ringa buga ƙafafuwansu domin a san abin da suka yi na kwalliyar da suka yi a tattare da su. Wanda a lokacin jahiliya ya kasance mata idan za su fita sukan ɗaura wata sarƙa a ƙafarsu, wanda ina tunani wata sarƙa ce ake ɗaurawa a ƙafa wanda idan ba suna tafiya wannan sarƙa za ta ringa ƙara a tattare da ita.
to sai aka ce kada su ringa buga wannan kafafuwan ta yadda wayannan abubuwan za su ringa yin kara har su kai sautin ya kai kunnan mutane wayanda ba su halatta su ga wannan kwallayen yansu ba sai Allah ya ce to wala yadribna bi arjulihinna ma'ana kada su ringa buga kafansu inda za su yi tafiya liyu'lama ma yukhfina min zinatihinna domin su bayyana ko su yi sanarwa akan abin da suka boye na kwalliyar da suka yi wanda zamanin nan babu shi ko irin yankin kila da zaka same su irin yankin Indian nan da sauransu su ne zaka ga sun daura wani katau-katau a kafansu suna takawa yana kara domin kuma nan sai ka dauka kamar takalma irin masu tsini masu kara wanda zaka ji ana taka kasa tana fast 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 dan ana tafiya da ita sautin ta yana kaiwa zuwa ga mutane wanda bai kamata su kwalliyan masa ba to wannan sun kunshi wayannan wanda kuma dabi'a ce ta matan yanzu mace idan ta ci kwalliya ta sanyo irin wayannan takalman ta zo za ta wuce sai ta ga gungun mutane saboda kila tana so ta nuna wannan kwalliyan ba wai na ce duka ba wasunsu daga cikinsu ba na ce duka ba sukan yi kokari wurin buga wannan kawai tasu ta yadda sautin zai bayyana ta yadda wannan sautin zai kai zuwa ga kunnan wasu mutane ko wasu mazaje wanda bai halatta su ga wannan kwalliyan tasu ba ma'ana takalman suna kwas fassara shi ne ku kallo ko ku juyo ku gani ku juyo ku gani ku juyo ku gani kwas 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 da sauransu ita tana ganin cewa ai idan ta yi kwalliya ta fita babu wanda ya ganta to wankan nan ya tai a banza wasu kuma masu yara domin dai su jawo hankalin mutane akan kwalliyar da suka yi sai su sanya wa yara irin takalman nan masu tsuwa za su ɗauki yaron a hannu sai bayan sun ratso cikin mutane sun ga mutane ne sai su aje yaran sai su fara tahiya takalman nan suna tsi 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 mutane kuma sai su kallo ga gare su wannan duk bai kamata ba ita mace ana so ta yi tafiya cikin nutsuwa ta yi tafiya ba tare da ma mutane sun san da cewa lallai akwai wata mai tafiya a tattare da su ba domin kulawa da kuma tsarewa da musulunci ya ba su mace tana da daraja a cikin musulunci babu wata halitta kamar yadda na faɗa wanda Allah ya daraja ta ya kimanta ta kamar ƙiyama ce amma kuma babu wata halitta koma baya wanda ita halitta ta mai da kanta baya irin ƙiyama ce domin ita tana nuna ita za ta yi zayayya da ayoyin Allah ne kuma inda za mu bi ayoyin Allah wallahi rayuwarmu za ta kasance salima za ta kasance lafiya lau babu abinda zai zo ya dagula mana rayuwarmu wannan shine to shine Allah subhanahu wataala ya ce wala yadribna bi arjulihinna kada su ringa dukan kafansu suna buga kafansu liya'lama domin su sanar su bada wata alama ta yadda za a gane su ma yukhfina min zinatihinna dangane da abin da suka boye na wannan kwalliyan nasu sai Allah subhanahu wataala sai ya ce to watubu ila Allahi jami'an to ku tuba zuwa ga Allah baki ɗaya dukkanin ku koma ku tuba zuwa ga Allah la'allakum tuflihuna koda Allah subhanahu wataala ya sanya ku rabauta koda kun rabauta wurin Allah subhanahu wataala idan ka saho su zaka ga mutane ne guda 12 mu fara da sahihi mu gani wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna aw aba'ihinna aw aba'i bu'ulatihinna aw abna'ihinna aw abna'i bu'ulatihinna aw ikhwanihinna aw bani ikhwanihinna aw bani akhawatihinna aw nisa'ihinna aw ma malakat aymanuhunna aw ittabi'ina ghayri ulil irbati min ar-rijali aw al-tifl alladhi lam yadhharu ala awati an-nisa sune mutane guda 12 wanda suka halatta su ga kwalliyan ki wannan sune wanda ta rubuto tambaya an samu ta go sune guda 12 kadai Allah subhanahu wataala daga karshe sai ya ce to ku tuba zuwa ga Allah ku tuba gare shi baki ɗaya mu koma mu tuba domin Allah mai karɓar tuba ne za ka saba ma Allah ka roƙe shi kuma ya yafe maka shi sanya Allah mai yafiya ne duk laifin da ka aikata ma Allah ka ce Allah ka tuba to Allah zai yafe maka amma idan ka haushe sharaɗin tuba malam mai akhbari ya bada wa'innan sharaɗin tuban na farko annadamu ala ma fata
wanni yaji Allah ya auda ila dambe shine yin nadama akan aikin da ka aikata wanda ka tuba gare shi kai nadama aikata shi kuma ka dauki alƙawari ba za ka ƙara komawa wurin aikata wannan laifin ba shine sharadin tuban idan har kai wannan to tuban ka za a karba amma kai sharuwan tsaye ai na tuba Allah ka yi min gobe kuma ka koma jibi kuma ka ƙara tuba gata ka koma Allah bai san irin wannan tuban ita sai ake cewa da hausa tuban mazuru Allah bai san irin wannan in zaka tuban ma Allah ka tuban gare shi da zuciya guda daya kuma ba da niyyar zaka sake komawa zuwa ga wannan laifin ba Allah ya ce to watubu jami'an watubu ila Allahi jami'an ku tuba zuwa ga Allah baki daya la'allakum tuflihuna domin ku samu rahota a wurin Allah wannan kenan sai aya ta gaba lokaci zai zo sai da rabi da zai da وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنهم الله من فضله والله واسع عليم آية تقرشي ودى ذا مصيع أكنت الله سبحانه وتعالى ينا بياني لي أكن أظن ديشا في أوري auren wanda auren da wanda ya kasance al'ayimu shine wanda ya kasance tazuru ko tazuriya muna da tazuru a maza muna da tazuriya a mata to Allah subhanahu wataala sai ce wa ankihul ayama minkum ku auren da gwagware daga cikin ku min ibadikum wasalihina kuma ku aurar da mutanen kware mutanen kirki min ibadikum daga cikin bayinku maza wa ima'ikum da kuma bayinku mata in yakunu fuqara idan sun kasance fakirai ba su da hali yughnihimullahu min fadli ta dalilin wannan auren Allah zai wadata su Allah ya ce wallahu sami'un alim lallai Allah sami' ne mai ji ne alim kuma Allah subhanahu wa ta'ala masani ne akan komai Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni da cewa ku aurar da waɗanda suka kasance ba su da aure daga cikinku domin yin aure yana kare mutum dangane da aikata aiki na zina aikata aiki wanda ya kasance na da na sani domin rashin yin auren shi ne ke jawowa mutum ya kare idon shi ya kuma kare al'auren shi har ya zai fata zuwa ga zina to yin auren shine zai zama maslaha a cikin rayuwar dan adam shi san ya zama da cewa dukkanin wanda ya aure za ka same shi cikin natsuwa wanda bai aure ba kuma ne za ka same shi gashi nan asha as'al bara gashi nan dai ya wani abin nan kamar zakaran mai yago gashi nan dai dai ya hijize domin Allah ya bayyana mana shi aure yana sanya natsuwa a cikin suratul nisa'i aya ta 3 ko فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع فإن خفتم ألا تعدلوا بآية نكي سوء انكرنتو بالتسكين سورة الروم الله يكي سوى ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا سيتسي لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة نادق تسكين آيو الله وإن تسكي تبتا مكة جرمان الله سبحانه وتعالى الله يسن يامك ماتا ينقو دق تسكين جنسنه akai maka namiji akai mashi mata mace daga cikin jinsin shi na jinsin sa na dan adam inda Allah ya so sai ya mashi jinsin matar shi da wani jinsi na daban rayuwar ba za ta yi dadi ba a sai Allah ya halitta wannan a cikin jinsin shi na dan adam Allah ya yi haka ne litaskunu ilaiha domin ku natsu zuwa gare su sai Allah ya ce wa ja'ala bainakum mawaddata wa rahma Allah sai ya sanya kauna da kuma tausayi da jin kai a tsakaninku an gane litaskunu ilaiha ya sanya maka domin ka natsa gare ta kage nan duk wanda bai da aure za ka gan shi dai ga yanan sama sama sai sanya idan mutum kaga ya fara zarewa aka sai ai mai aure da an mai aure kuma sai kaga ya natsu
saboda wannan natsuwa da Allah subhanahu wataala yayi bayani akai to nan ayi Allah sai ce wa ankihul ayama minkum wanda ya kasance bauro ko bauwa daga cikin ku kuyi kokari kuyi mata aure ko kuyi kokari kuyi mashi aure domin kada ya kai minzali ko lokacin da zai iya zuwa ya fada zuwa ga halaka mutum ya kai shekara 25 da sauransu ko sama da haka ya kai yaya ya sa mai aure ai mashi saboda guje maka da zai fada zuwa ga halaka mace ta kai shekara 17-18 ta isa aure a auren da ita yin wannan auren shine zai zama maslaha a cikin rayuwarta da ta zai ta zawo wa mutane da ta zai ta zawo wa mutane magana ta zai ta zawo wa mutane maganganu daban-daban kara a yi mata auren kada ta fada zuwa ga wannan halin shi ma kara a yi mashi wannan auren kada ya fada zuwa ga wannan halin kada ya fada zuwa ga yanayi hali na zina aikata saban Allah akan wannan to idan mutum ya kai lokacin da za a yi mai aure Allah ya ce to ku aurar da wanda ya kasance mi wanda ya kasance gauro daga cikin maza haka gauruwa daga cikin mata haka a cikin ma bayi idan kana da bawa ko kina da bawa kina da bawa to Allah ya ce su ma a aurar da su daga cikin bayinku maza da mata sai Allah ya ce idan wai kuna tsoron talauci kan wannan auren da za ku yi kuke azurta kanku koko Allah shi ke azurtawa duk wani tunaninka da dabarar ka da wayanka wallahi ba ta isa da azurta ka ba Allah shi ne mai azurtawa Allah shi ne ke bayar da abinci Allah shi ne ke ba wa dan adam duk abin da Allah ya so ya baka shi ne ke badawa kokarinka iliminka wayanka bai isa ya baka wannan ba to Allah ya ce idan kuna tsoron wai talauci dan kun daura wa mutum aure to yughnihimullahu min fadli Allah zai azurta shi zai wadata shi daga wannan falalan ta wannan auren da aka yi mashi nawa ne daga cikin mutane bai da ko sisi yayi auren yau ya an wayi gari kuma shine Bologna nawa ne daga cikin masu kudin suka yi auren yanzu kuma sun tsiya ce wayansu ya iya rike musu wannan arzikin ba waye bane ko dubara Allah shike azurtawa in ya so ya azurta ka ya azurta ka in ya so ya tsiyata ka Allah zai tsiyata ka ba tare da wani abu ba dan haka duk mai cewa mafi yawanci muna da gurin rika ai ni ba zan yi aure ba sai na samu katon office a Abuja sai na ringa hawan katuwar mota sai na ji salari na ya kai wasu miliyoyi sannan in zo in yi auren kila a cikin littafin kaddara kama ba a rubuta zaka kai zaka samu wannan abun ba kake nan haka mutu ba zaka yi auren ba Annabi yace yana tausayawa matashi ko matashi yadda za ta mutu ba ta yi aure ba ko bai yi aure ba ana tausaya mashi dan haka mu kasance masu yi ma ƴaƴayenmu aure a lokacin da ya kamata domin kada su zawo mana magana barin mace ta kai shekaru har ta haura wallahi yana zawo mata fitina a cikin rayuwarta yana zawo mata matsala a cikin rayuwarta ba za ka gane haka ba sai irin ka je manya-manyan makarantu haka gaba da secondary ka je ka ga yanayin yadda ake rayuwa tsakanin maza da mata na wannan jami'o'in kai ka ɗauka an yi aure tsakaninsu yadda suke cakuɗuwa da junansu me ya zawo haka rashin yin auren ne da wuri idan har ya ko za ta wuce makaranta to a yi mata auren sai ta wuce makaranta da auren zai fi samun sauki da maslaha a cikin rayuwarta akan tabaggaransu ko tabaggiransu ta kai makaranta ba a san da wani irin mutane ne za ta haɗu da su ba ba a sani ba ka zo na zo ce kuma babu wanda zai tsawata masa a cikin makaranta domin can kowa yana da freedom kowa yana da dama da zai yi abin da ya ga dama a yi abubuwa waɗanda kwata-kwata ba su kamata ba ba su dace ba to maganin wannan abin kada a fada zuwa ga wannan halakai shine a aurar da dukkanin wanda ya isa aure a cikin lokaci kada ya kasance an da lokaci kuma ya fada zuwa ga wancan halakai kuma kai kana da kamasho domin kai ne baka yi ne ba baka nuna mashi ko kuma baka yi mashi abin da ya kamata ba a lokacin da yake kana da kamasho duk laifin da zai ya tabo to kai ma kana da laifi akan wannan duk abin da zai aikata domin baka yi mashi abin da ya dace ba a lokacin da ya kamata hakkon tsiya hankali ma sai ka ga idan ya kasance ka aurar da diyanka ko ka aurar da ɗanka domin guje ma wancan bala'in ko masifar da zai iya zuwa ya zai zama maka a cikin rayuwarka Allah sai ya ce to ka aurar da
tazuru ko tazuriya daga cikin mi ƴaƴanku haka ma cikin bayi a aurar da su idan kuna tsoron wai talauci ai za a aurar za ai mata aure ko ai mishi aure da ni zai ciyar da ita a'a to shike ba kan shi abinci ne ko kai kai ke ba kanka abinci Allah shike ba da abinci Allah ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala allahi rizqaha babu wata dabba babu wata halitta wanda take rayuwa nan cikin ƙasa face arzikinta yana wurin Allah Allah shike ba ta arzikinta abincinta Allah ke ba ta shi ko menene Allah ke ba wannan sai ka ce a saboda talauci a inna ai da dalili din zai yi yawa ai kaza kaza nauyi zai kaza kaza wallahi wannan ba hujja ba Allah shike azurtawa nawa ne ta dalilin aure suka samu arziki ta dalilin auren arzikin da suka samu ya ta akilga amma sai buri bazan aurar da diyata ba sai ta yi digiri ko ta yi masters bazan aurar da dana ba sai ya zama doctor sannan aurar da shi ana tsuta masa ne ana tsuta musu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya sanya mu fi ƙarfin zukatanmu Allah ya ba mu ikon yin amfani da dukkanin abubuwan da muka karanta abubuwan da muka karanta na daidai Allah ya ba mu ladarsa wanda muka yi kuskure kuma saboda karancin ilimi muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya gafarta mana ya yafe mana kamar yadda na faɗi wannan shine karatunmu na ƙarshe na cikin wannan watan Ramadan a wannan wata mai albarka ta dalilin lokaci ya riga ya za kuma kusan zan ce tafiya ma dai za mu yi ba ƴan nan garin bane za mu yi tafiya sai sanya da sauransu muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya mana albarka cikin al'amuranmu ya ma iyayenmu albarka waɗanda suka riga mu gidan gaskiya Allah ya ji kansu ya gafarta musu waɗanda suke da rayuwa kuma Allah ya sa su cika da imani waɗanda ba su da lafiya na gida da na asibiti Allah subhanahu wata'ala ya ba su lafiya mu kuma da muke da lafiya muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ƙara mana lafiya insha Allah za mu saurari abin nan daga wurin mallam insha Allah نعم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله Today is exactly 18th of Ramadan 1444, which is corresponding to 9th of April 2023. We have had a meaningful tafsir from Malam on Surah An-Nur. Where Malam discussed on verse 31 of this surah. If we can recall, yesterday we have started this verse, but due to the time factor, time did not allow us to complete it. That's why we stopped and we say we should continue on this verse for today, and it has been done by Malam. Now, so if we can recall, the previous verse, that is verse 30. In this verse, Allah subhanahu wa ta'ala is calling the attention of males, that is, to take care of their vision. Where Allah say, قُلْ لِلْمُؤْمِنِينَ يَغُضُّوا مِنْ أَبْصَارِهِمْ ويحفظوا فروجهم. Allah is telling Prophet sallallahu alayhi wa sallam that you should tell men, that is believing men, يغضوا من أبصارهم, they should protect their vision, protect their eyes, whatever they should see. They should make sure that it was acceptable in Islam for them to see it. But if it is not acceptable,
So they should not allow their eyes to see such things. وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. And Allah say, they should protect their private part, that is, to abstain from engaging themselves in an illicit sex. We know Islam is trying to tell us the prohibition of illicit sex. The action was so bad. That's why Allah says in Surah Al-Isra, وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. It's not the issue of drunkard. No, don't even come near zina. That is what Allah says. Not to commit zina, no. Even to come near it is prohibited according to Islam. So Allah says, وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ, to protect their private part. ذَلِكَ أَزْكَى لَهُمْ. When they do so, it will be pure for them. إِنَّ اللَّهَ خَبِيرٌ بِمَا يَصْنَعُونَ. And Allah is going to give us a full story of what we have did in our life. So today, Malam started on verse 31, which is also talking to an other side. The previous verse is talking to men, while this verse is going to talk to other side, that is women. So due to the issue of women, Allah subhanahu wa ta'ala take the verse to be so long, because women, normally we know most of the world problems have been originated from the female side. So Allah made mention, or Allah talked so long in this verse, that is to purify and also to regard the believing women, to protect themselves against doing anything that is prohibited for them accordingly in Islam. Allah say, وَقُلْ لِلْمُؤْمِنَاتِ يَغْضُضْنَ مِنْ أَبْصَارِهِنَّ. Tell the believing women to protect their vision also. They too, Allah subhanahu wa ta'ala asked them to protect their vision. You are not allowed to be seeing anything that is prohibited in Islam. As a believing woman, you must protect your vision. Whatever you can see, make sure that it is acceptable for you to see it in Islam. وَيَحْفَظُوا فُرُوجَهُمْ. And they should protect their private part. They will not allow anybody even to come near their private part, unless they are what? Their husbands. We know nowadays we find ourselves in one act that most of our youths are taking, that if you are most of our youth, what they think is that if you are dating a human, so definitely they will engage themselves in having sex, feeling that this is lovership, which is totally wrong according to Islam. You are not allowed anybody to come near your private part if it's not your husband. So they should protect their private part. وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا. And you are not allowed as a believing woman
to show your abdomen to someone that is not supposed to see it according to Islam. إِلَّا مَا ظَهَرَ مِنْهَا, except what has been, that is affair from it. Like Malang has given us an example, like your hijab is part of your abdomen, but it's not wrong for you to allow someone to see it, because it definitely must appear. But other part that you are asked to cover it, so you are not allowed to allow anybody to see it. If he is out of those 12 peoples that Allah subhanahu wa ta'ala mentioned in this verse, Allah says, وَلِيَضْرِبْنَ بِخُمُرِهِنَّ عَلَى جُيُوبِهِنَّ. Allah subhanahu wa ta'ala says, thereof unwrap a portion of their head covers over their chest. Make sure that a kind of clothes you wear, you use a wrap to cover your head over their chest. Make sure that any part that is supposed to be exposed out must be covered accordingly. And Allah says, وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ. And you are not allowed to expose your abdomen except to their husbands. When you make abdomen, it's good for you to be showing it to your husband. This act is part of the act that are making our marriage life to be good, when you are trying to show your abdomen to your husband. Most of the women, they are not taking abdomen until when they are traveling. If you are traveling, then you can prepare yourself, make yourself so good, and you are outing. You are not showing it to your husband, which is totally wrong. Is your husband a first person that supposed to be seeing your abdomen? So most of our women nowadays, they are not preparing themselves so good to show their husbands. When you see them preparing themselves, it's only when they are going out, when they are traveling to somewhere, which is not good. So, وَلَا يُبْدِينَ زِينَتَهُنَّ إِلَّا لِبُعُولَتِهِنَّ. They are not allowed to expose their abdomen except to their husbands. And Allah says, أَوْ آبَائِهِنَّ, or their fathers. Also, your father is allowed to see your abdomen. You are not to be blamed when your father sees your abdomen. It's not prohibited in Islam. After father, Allah says, أَوْ آبَاءِ بُعُولَتِهِنَّ, that is your husband's father. Your husband's father also is allowed to see your abdomen Islamically, because you never marry. Even if your husband died, you become his daughter, and there is no father that can marry his daughter according to Islam. So you marry his son, so you become his daughter. There is no way he can marry you. So that's why Allah made mention him among those old peoples that can see your abdomen. That is أَوْ آبَاءِ بُعُولَتِهِنَّ. And Allah says, أَوْ أَبْنَائِهِنَّ, that is all their sons.
it is your son, it's not prohibited in Islam to allow him to see your abdomen. You can do it and ask him, am I look so beauty? He can say, yes, mom, you are looking so beautiful. It's not good according to Islam. It's not prohibited according to Islam. It's good. Then, أو أبناء بعولتهن, that is, or their husband's sons, that is, maybe your neighbor's sons, maybe you are two wives to your husband, and the sons or children that your neighbor give birth to, so it's also allowed in Islam for them to see your abdomen. Even though they are not your sons, but they are the sons to your husband, also they are your sons. And Allah say, أَوْ إِخْوَانِهِنَّ, or your brothers, that is the same mother, or the one that you are the same father with, your brothers is allowed to see your abdomen. Then, أَوْ بَنِي إِخْوَانِهِنَّ, أَوْ بَنِي إِخْوَانِهِنَّ, or their brothers' sons. Maybe you have an elder brother or younger brother, and he has sons. So it's good in Islam, it's not prohibited for them to see your abdomen. أو بني أخواتهن, or your sister's son. Maybe she is your elder sister or your younger sister. She has son. So this son is not prohibited for him to see your abdomen. أو نسائهن, or your sisters in Islam. Your sisters in Islam is allowed to see your abdomen. But those that are unbelievers, even though they are sisters, but they are unbelievers, so it's not allowed for you to show that you are adamant to them. It is allowed only for those that are believers. Then, أَوْ مَا مَلَكَتْ أَيْمَانُهُنَّ, or what your right hand gained, that is the issue of male slaves. Maybe you have slaves, which is, we know nowadays, is not an ongoing issue. There is nowhere you can find slave now. It has done previously. So the issue is related to those people that used to sell and buy the slaves. So when you have a male slave, it's not prohibited for him to see your abdomen. And Allah say, أَوْ التَّابِعِينَ غَيْرِ أُولِي الْإِرْبَةِ مِنَ الرِّجَالِ, أَوْ التَّابِعِينَ غَيْرِ أُولِي الْإِرْبَةِ مِنَ الرِّجَالِ. Allah says, all those males, that is attendants, having no physical desire on children, I mean, having no physical desire on females, so they are also allowed to see your abdomen. And Allah say, أَوْ الطِّفِلِ الَّذِينَ لَمْ يَظْهَرُوا عَلَىٰ عَوْرَاتِ النِّسَاءِ, or children who are not yet aware of the private aspect of women. Those children that are not aware of the private aspect of women, so is allowed to see your abdomen according to Islam. Allah say, وَلَا يَضْرِبِنَ بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ, that is, and let them not stamp their feet to make known what they conceal of their abdomen. You know, previously there are something that that is in Jahiliyyah period,
females or women used to wear a chain on their leg when they are walking. They used to beat on their leg so that the chain, the sound of chain will be taking the attention of people to see what they wear, to see their abdomen. So Quran prohibited this to believing women. Even when you wear it, so it's prohibited for you to be beating your leg when you come across the males, so that to take their attention, to see what you have prepared on your body. So it's prohibited. That is وَلَا يَضْرِبُنَا بِأَرْجُلِهِنَّ لِيُعْلَمَ مَا يُخْفِينَ مِنْ زِينَتِهِنَّ. And Allah say, وَتُوبُوا إِلَى اللَّهِ جَمِيعًا أَيُّهَا الْمُؤْمِنُونَ. And turn to Allah in repentance, all of you. Allah is calling us to turn to Him in repentance. We know Allah is forgiver. Even if you do something about the issue of this showing abdomen to those that are not included in this verse. So if you did it, so turn back to Allah in repentance. Allah is forgiver. Allah will forgive you. And Allah say, لَعَلَّكُمْ تُفْلِحُونَ. If you do this, maybe that you might succeed when you did it. And Allah says, وَأَنْكِحُوا الْأَيَامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ. That is, marry the unmarried ones among you. Get married to unmarried ones among you. وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ. And righteous one among your slaves. That is male slave and woman slaves. This shows that according to Islam, it's not prohibited for you to marry your slave. Maybe you are male, you can marry your female slave. Maybe you are female, you can marry your male slave. It's good according to Islam. Allah says, if they are poor, so Allah may enrich them due to this marriage they have engaged themselves in. So to be targeting, getting something before you get married, so it's not good for you according to Islam. If you are matured, that is, you reach the level that you can get married. So it's good for you to get married. That is what Islam says. Don't even be targeting something. I will not get married until I finish my degree. Or I will not get married until I became doctor or professor or something like this. Taking this long time before you get married is a kind of thing that may engage you to engage yourself in a bad act. We know a mature person must feel something, must feel that he like a partner. So if he reached this level and didn't get married, so what, everything will happen. So definitely, if you reach the level to get married, don't waste your time saying that I am targeting to have so-so things so that I will marry. It's wrong. Even if you are good, we know Shaitan is not lazy. He's always busy. Find out the way that he can bombard your act, that he can destroy your good act to Allah. Even if you are good before,
When you reach this level, you can be able to use your mind and continue bringing out many things that can lead you to engage yourself in an illicit sex. So to be targeting things before getting married is no good according to Islam. We know Allah has made mention in Surah Al-Yunus, وَمَا مِنْ دَابَّةٍ إِلَّا عَلَى اللَّهِ رِزْقُهَا وَيَعْلَمُ مُسْتَقَرَّهَا وَمُسْتَوْدَعَهَا. Any living that is living on the earth, so Allah subhanahu wa ta'ala has prepared what he will gain in his life. So if you, what you are targeting is not part of what Allah has prepared for you, so when are you going to get married, Kina? You can't be able to get married. Maybe you are targeting to build house, you are targeting to buy car so that you will marry. And part of what Allah has prepared for you in your life, there is no means of getting getting this car or having house. Maybe Allah has made your life, you will die without getting house. And you are trying to say that I will not get married until I build house. So you will waste your life waiting for the ability to get house, and Allah did not put it part of what you could get in your life. So that means you will die without getting married. So this verse is trying to show us what is good for us according to Islam, that is to marry in time. Don't ever waste our time preparing for life. So I think this is why Malam has stopped, and what we have heard from Malam, inshallah, today is exactly the last day of our tafsir. Inshallah, we are closing for today. And if Allah subhanahu wa ta'ala permit us, inshallah, we shall meet in next Ramadan by will of Allah, inshallah. So we are stopping by now. Assalamu alaikum warahmatullahi. Allah ya mana albarka. Amin amin. Dan sai ba ko daga cikin talabai ba akwai wanda za ta dani bayani ko karin haske ko wani abu da gaske. Daga cikin iyaye mata da mazama abu ya tuni. Mistibi duni abi. Okay. Eh kwastir ba da diwa za ta fa. Na ina Amira. Na sani ya lewa. Akwai Amira ko? Ko wata zuwa? Ta yi mutum ba. Ta zo wani ke tunani. Ko da ce wannan? Ko shi ke nan ne mu yi Allah. Ba sai an yi magana ba. To shi ke nan, sallallahu alaihi wa sallam, sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi sallam. Kamar yadda aka sani, karatun da ake yi na Islamiyya, tafsirin da ake yi na Islamiyya, shi akwai shi karatun gobe da zubi. Wanda malam ya ce zai bayani ne akan abin da ya shafi tarbiyya, don haka ana sanar da al'umma gobe da zubi akwai karatun da ake gudanarwa na Islamiyya insha Allah. Abin da muka karanta daidai, Allah ya ba mu daɗin sa. Wanda muka yi kuskure kuma Allah ya gafarta mana. To. Gode sosai bisa sauraronmu da aka yi. Allah ya haɗa mu baki ɗaya a cikin gidan aljanna. Amin. Allah ya azurta mu da abin da ya shafi imani. Ka yi bayanin mana? Now, there is one message I would like to pass about the normal tafsir that Malam is giving to those students of Islamiyya.
which is normally conducted Monday to Friday. So inshallah, tomorrow and next tomorrow, there is a tafsir inshallah. The one we close is that the one we are doing in weekend. So it's the one we have closed now. But tomorrow there is a tafsir and tomorrow and next tomorrow, inshallah. اللهم اعز الاسلام والمسلمين امين واذل الشرك والمشركين امين ودمر اعداءك اعداء الدين وانصر عبادك الموحدين اللهم اننا نشهد بانك انت الله لا اله الا انت احد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفره اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى والمغفره اللهم إنا نسألك خير ما سألك نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم ونعوذ بك من الشر ما استعاذك منه نبيك وحبيبك محمد صلى الله عليه وسلم اللهم اغفر لنا ذنوبنا اللهم اغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الأبرار اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا اللهم اغفر لأمهاتنا وآبائنا وارحمهما كما ربونا صغارا وارحمهما كما ربونا صغارا وارحمهما كما ربونا صغارا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة أما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته